gayya na fito zan kare shugaba, ko mutuwa ko dauri ba zan gigita ba. Uwar rago za a yi wajaje ba tawo ba, dan ban dau rayuwa a bakin komai ba. Kai ban kwana da duniya tun ban mutu ba, dama tai can nayi nan ban aure ta ba. Akan jakin annabi ban yayan kanu ba, kauce rago maka in baje dan gwaluma. Ban tabo da ka ba za ka tabo dawo ba, ko babanka ba za ka yi mai kalmar gaba. Balle babar ka inda tarbiyyar martaba, to yau ita ce kake goba uba ta gaba. Idan kana cin kasa ji yayi ta shuri kuba, baka ji kunyar fada ba ni ma ba zan ji ba. Hayya dai hattara ba zan ga mutuncin ka ba, maza ne a gaban ka masu kare haƙƙin mustaba. Idan zageranci kake ji ba kai nuba, idan taurin kai ne to baka ma san nuba. In kwarashin kunya kake ji na sha gaba, na zubu da annabi ba zan shakar ka ba. Takobin harshe na ba zai taɓa kyale ka ba, ko dan yau kaga babu Hassani kake zuba. Baka abu babu dan rawa maza jan gaba, ba Umar ba Aliyu ba Hamza jinin uba, ba Khalid ba Zubairu ba dan Hamu je gaba, ba Ansar ba Muhajiru na tsuran martaba. Shi yasa har ka samu bakin taba shugaba, to har yanzu akwai kwafin su da ke kai sako. Kamar shi ba za a yi ba, abin neman taimakon bayi annabu ne. Da sunan Allah daya wanda ya kulliya, ya nuna wa duniya ta farkin shi da shiriya. Annabi ne shi daya ya kore mashi kishiya, kamar neman gaskiya ko kubutar zuciya ko samun daciya. Annabi zai na daga da shi ya mana taimako. Salatin ka ubangiji da tsiran ka aji aji, da dawa mai agaji ka bayi na faɗa su ji, da alayan mai haji sahabbai sun sha gwaji. Wani ya kar ingaji da baba sharif alhaji, rabbu ka garan iji kai mani daukin hujjar da zan fallasa dan ruko. Walidi dan tabbara haramtaccen gafara, halifan dan ba'ura ya Allah kudura. Ka sashi wuta ce tara, ka munanta mai jira, ka tsire mai kan kira, ka nuna mai tunzura, bakanta mai kaddara, ka nuna mai annabin ka shine mai taimako. Mummuna gara siyatacce dan bara, dakiki dan ja'ira mai halin yaudara, mashado dan kafira mal'un hallahira, wulakantaccen bara banza dan hantara, shege dan gagara, ko ka so ko ka ki shi ke maka taimako. Asarar reka kake, shashanci ka cike, gabotar karya kake, wawansu da kai nike, wai kai din wa kake, gaya mani dan wa kake, dangin ka ina suke, wani addini kake, a Qur'ani wa kake, a hadisi wa kake, matsiyaci dan mako. Haukaci kafuri mai fuskar kwakwan furi, ban neman uzuri Allah sa karka bari, shege ka fasa hari nan sai ka sha mari, kafin ka je ka bari mai mummunan nazari akan annabi dahiri. Ba na tsoron ruwan wuta kai na babbako, banji ba na gani ba na shakkar wani, ya tafi ne sansani wajen kare mai mani. Annabi mai lamuni addinin addini, alfarmar Qur'ani sababban tuntuni, limamin manzani kin kawon kudura da Allah ke warako. Tunda kace kullani kadai na ce mata tas, sai na rikita ka yamma ta koma ma gabas, sai na zine kadan asara na mata tas, sai na daga ta gabar ka na tattauka ta gas, sai ka san ka tabo mai gata sama da gas, mai singa mai farin loli kausul giyas, mai bayi mai rabu sha darajoji tubus, manyan arnan ma sun ja ya kai su gas, to balle kai baran su mu za mu hade ka has, sai ka gani kanka kai da kanka ka zami shako. Ya Allah yanke alakar da kake da shi, ya Allah sa kasa ta koma mai garwashi, rumfar sama ta mai ruwan darma mai gashi, kada kai rahamar annabin da yake ja da shi, kalillin ka mai fushin ka karka ku shirya da shi, hada shi da zabbariya wanka su korar da shi, da yumke zuciyarsa kuma kai gaba da shi, yadda kai wa Abu Lahab lullun ka mashi, abin da kai wa dan salin ruban ya mashi shan gashi, kar ya mutu kar ya rayu kai ayoyi da shi, duk wani mai goyon bayan shi hada da shi, janye masu duk abin da kai ke iko da shi, ka basu da halin su dan ka nuna masu baya shi, da ma wanda ya ji su ya shiru ka hada har da shi, ka nuna masu ban da shi ba wani mai taimako. Dan suna ne kake ko dan suna ne, to ka gaya mun shin a wace ce kake ne, ni dai na san da cewa sunnar tashi ne, farko aikin shi ne ko kuma zancen shi ne, ko kuma an aikata gaban shi ya zartar gane, in kuma Qur'anin kake kuri na shi ne, dan shi Allah ya baiwa hujja ce bayyane, in kuma sallar kake batu ita ma tashi ne, domin zarabar shi ce ta min yaji adale, duk wata bauta da zaka tinkara tashi ne, kai har Allah ka bincika zaka gana shi ne, ga musuluncin da taimakon sunayensa ne, sannan ko kabari abun tuhuma da hane, karshe dan mahashar abun zai bunkasa ne, duk wani mai ji da kanshi zai koma babu ne, abun neman taimakon radar annabu ne.
ni ya mani baiwarsa da harshe da abun fada dole na gode masa da fallasa mai gatsali ga annabiyin farmasa tumumu takwali kamar masa Allah da sa kabar lumfashi da ci da sha'in harka isa kamar sararin samu mai kabar taka mai kasa kama karo an gaba da kai tun ran kyankyasa tunda kabar Allah shi yayi ka abayi nasa ganin ka da jitu ciro hada su ka maida masa ran da jikin nashi ne mayar masa kaya nasa ka sake halittar kanka kai haka in ka isa uwarka da babanka duka bar masa bayi nasa anya ma an kwadau cikin ka ta sunna ta sa ka bayyana kanka kai da kanka a doran kasa dama da ganin ka ba su far al'umma ta sa dan haure tattara ka fece maza ka fasa korarre dan bakar daga ku ga fuskar sa sanga ina zaka je farar neman taimako ka sako na nan zai zo ba har gida jagayya ne na jambulo suna ne guda dudan da ka tambaya ya san mu da mai gida ba boyayye ba ne a baucin zan jaddada idan da abun yi kai na shirya tun ada akan kare annabi sai in tuwar gargada dan ba na san ta sadu burki har abada sai in na dangane da bango nurul huda buri na mutuwa akan shi a dusu jada in yi shahada akan shi buri ya taimako kamar shi wala ai ba abun neman taimakon bayi annabi ne